masu kallon barkamu da daga hotar lokaci da fata kuna cikin koshin lafiya ga wanda suka tare shirin yanzu masu tana malum wato shahan Ibrahim Daurawa malami kuma musulmi da zamantakewa da kuma tarbiyya a cikin shirin tarbiyya ta gari jari a malam kamar hotar lokaci muna magana akan yadda za a magance matsalar ƙarya ga lokacin da yaro wani lokaci zai yi laifi ya faɗi gaskiya sai a kyale shi ba tare da an hukunta shi ba so ya za a haɗa su malam tsakanin wanda yakan yawaita yin laifin kuma ya faɗi gaskiya ba tare da ya ƙarya ba so tsakanin hukunta shi da kuma ɗaga mishi gaba nuna mishi cewa gaskiya ta yi rana ana za a haɗa tsakanin wato muna tsoke ta'arifin kalmar gaskiya shi yasa yake ba mu wahala kullum muna ɗauka gaskiya sai akan harkar laifi wato sai an yi abu sannan a ce waye yi to muna ga anan ne kaɗai gaskiya take bayyana in gaskiya hatta shiga da yaro zai za ka gaya masa ya shiga ta gaskiya wato ya zama rayuwarsa ta ɗora kasan ita akwai yaron da za ka ga yana da burin da zai kangama kansa fiye da yadda babansa yake fiye da shi ma yake wani ma sai ka ga har yana ƙoƙarin cire nasabarsa daga jikin iyayensa ya dangana ta zuwa ga wani mai arziki ko mai wadata ko mai mukami ko mai karatu a cikin danginsu wani sai ga yana hankoran ya shiga wani harka wacce kawai saboda ya ga wasu da suke da ƙarfi ko suke da hali suna irin wannan harkar wani yana da hankoran ka canza masa makaranta saboda ya ga 'ya'yan masu kuɗi a irin waccan makaranta suke wani yaron za ka ji ce maka akwai fa yaran da ake kawo su a mota ya kamata baba kai ma ka sai mana mota a dinga kaiwa makaranta sai ka ce kaga tsaya Allah ya kasa mutane iri-iri wani ya bashi karfin da zai sai mota wani ya bashi karfin da ma zai iya biyan kuɗin makaranta amma ba zai iya kai yaro a mota ba ka tafi a ƙasa wannan kai haka Allah ya ka in kana tafiya a ƙasa za ka tare da wani gurgu ne ma bai da kafa lokacin da kake kan keke wani a babur yake in kana babur wani a mota yake in kana mota wani jirgi ya mallaka so ka tsaya a matsayinka kuma abin da yake ja irin wannan sai ka ji ana ce ma yaro ai zai kaza ai wannan da kaza ne a dinga kan gama shi da wasu kalmomi da har za su canza masa tunani ya dinga jin shi wani abu ne to kaga wannan duk rayuwa ce ta ƙarya amma ba la'akari da cewa duk mutumin da yake neman ya fita daga matsayi iya inda Allah ya ajiye shi ko ya kangama kansa ita ma rayuwa wannan rayuwar ƙarya ce in yana yin maganganu waɗanda suke akwai kurakurai a ciki a gyara masa waɗanda zai ziga kansu ko ya ziga mahaifansa ko ya ziga gidansu fiye da kima ko ya ɗauki wani abu shi ba zai iya cin abinci kala kaza ba ko shi ba zai yi wanki ba ko ba zai shara ba yanzu akwai wata babar sarki daga cikin sarakunan nan na kasashen laraba ake hira da ita a gidan wani talabishin cewa an ga ɗanta gashi sarki ne amma ba abin da bai iya ba kuma waɗanda suka yi karatu da shi a jami'a suka ce shi bai taɓa ba da wanki da guga ba shi yake wanke kansa shi yake gogewa kuma gashi ɗan sarki ya hana mutane su yi masa wanki ya iya keke ya iya ruwa ya komai aka zo da sai a ga ya iya ta ce ni yadda nake wa 'ya'yana tarbiyya shine su karɓi kowace irin rayuwa domin duk ranar da za a ce sarki sai an dafa masa abinci zai ci to ba sarki ba ne don ba a dafa abincin ba sai ya shiga da kamata ya ce ya iya abincin da in za a bata masa rai zai iya shiga kicin ya haɗa abinci ya ci abinsa to kaga akwai waɗanda za ka ga 'ya'yan talakawa ne amma suna da wani ƙamboriya da wani ji da kai da wani fangama kansu da wani faɗin iska da ba wani nauyi ba to irin waɗannan rayuwar duk sai mutum ya tsare ma yara ko da kuma kana da halin kada ka dinga nuna ma yara rayuwa hali don ba a san abin da zai zo ya canza ba. Wataƙila za su samu da wani malamin wa sudan yake cewa shi idan yana cikin wadata wanda ya rufa mishi asiri wani lokaci za a gida za a yi abinci na alfarma duk wani abu na malata wata ba duk wani abu da sarakuna da manya suke ci za a kawo gidan a ci wani lokaci kuma za a ci gaskantaccen abinci na kasa ya ce saboda halin rai test din bakin su ya saba da test din kala kala za a yaudare shi ba a bashi abinci a
canja mishi aƙida kuma nan kuma ya shiga wahala shi ma ba za wahala ba zai sa to kaga wannan hikima ce mai kyau saboda haka ai sukan ce mutum yakan yi ƙarya da shiru, yakan yi ƙarya da dariya, yakan yi ƙarya da magana, yakan yi ƙarya da fushi. Wato ƙarya za ta iya shiga riga, za ta iya shiga tafiya, za ta iya shiga wato ba inda ba ta shiga ƙarya. Ko littafi kawai akan kazibi ya kawo aka samu na ƙarya ya fi 30 a magana, a tafiya. Wani dariya yake amma kuma ƙarya yake, dariyar ta ƙarya ce. Wani kuka yake amma kukan na ƙarya ne. Wani shiru yake, shirin ma kuma akwai ƙarya a cikin shirin, wata ƙarya ya shirya. Wani shigarsa ce, wani maganarsa ce, wani tafiyarsa ne, wani ɗaukan kansa ne ma ya kai shi wani aji da bai kai ya shiga wannan ajin ba, amma tun da ya kai kansa wannan ajin kaga ko da wace rigima sai ya kai. Za ka ga yaro abinda ake bashi kuɗin makaranta 500 amma shi yana ga 5,000 ne ya kamata ya ishe shi. Don haka kullum yana maleji ne, yana neman cikon da zai cika. To kaga kowace hanya zai iya bi ya nemi wannan. So mu ya kamata mu saba yaranmu da rayuwar ƙana'a, rayuwar da babu ƙarya a cikinta. Ba ƙarya kawai sai idan an yi laifi ana binciken wanda ya yi, a nan ne kawai muke bukata. Wannan ai bincike ne, kuma ba kasafai ma mutane suke itirafi da abin da suka yi ba. Mafi yawa shari'a ce take bayyanar da. Yanzu kaga Ka'ab bin Malik ya ce lokacin da na zauna gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam na ce Allah ya bani hikima da iya jayayya da jidali wanda zan iya maka ƙaryar da za ta gamsar da kai, to amma kuma Allah fa da a gaban wani na zo na ba kai ba, na san kalmomin da zan faɗa wanda zan iya fita, amma na san ko na yi maka ƙarya ka gamsu ka yadda da ni, Allah kuma ya san ƙarya nake, to zai fushi da ni kuma zai sa kai ma kai fushi da ni. Saboda haka ba zan gaya maka wata magana ba sai gaskiya, da abin da gaskiya ta ja min kuma na yadda. Ba abin da ya hana ni fita yakin nan face ganganci, da aka ai mun hukunci irin na wanda ya yi ganganci a hukunta ni. Sa'anu sai ce to kai kayi gaskiya, ba a kanka Allah ya saukar da nasi ba, sai ka jira naka nasin ya sauka. Wancan ya halifuna lakum li taradu anhu fa in taradu anhu fa inna la yarda anil qawmil fasiqin. Wadancan da suka yi mana ƙarya Allah bai, amma kai yanzu sai an jira naka hukuncin. Kai baka je ba kuma ka ce da gangan ne baka je ba, baka ba da uzurin ƙarya ba, to sai an jira naka. Kuma ƙarshe aka ce a daina musu magana, sai da suka kwana 50 a haka kafin Allah ya saukar da aya da za ta warware matsalar su, da aka kwana 50. Sannan Allah ta'ala ya saukar da laqad taba ala nabiyil minhajin wasu allazina tabu sa'atul usra wa ala thalathati allazina khulifu. Ka gani? Sannan suka faɗi suka yi sujjada. To kaga shi yasa ka amma bin Malik ke cewa nayi gaskiya ta fidda ni, da ka na dau alƙawari ba zan ƙara yin ƙarya a rayuwata ba. Innama anjanillahu bis-sidq. Allah ya tsiratar da ni ne da gaskiya. Mai sa ƙarshen a ce ya allazina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin, ku kasance tare da magasi gaskiya. To wannan tarbiyyar yanzu idan duk mafiya ma za ka ga rigingimin duniyar nan duk ƙarya ce take jawa. Ka kai kanka inda Allah bai kai ka ba, ka faɗaɗa kanka, ka yalwata kanka, ka shigo da abubuwa da yawa. In ƙarya ne aure ya shiga, ƙarya ta shiga aure, 'ya'yan talakawan ƙarya suke, 'ya'yan masu kuɗin ƙarya suke, maganganu duk an gina akan ƙarya. Harkar karatu ƙarya ta shiga, harkar neman aiki, harkar siyasa, duk sai a ga abubuwa duk ba haka suke ba. Siyasa mutum zai zo ya ta ƙarya, sai an zaɓe shi, duk sai a ga abubuwan da ya faɗa ya san ba zai iya ba. Takardu an shiga na kawo na ƙarya, duk kaga abubuwa sai ka ga su nan. Ƙarya ta riga duk ta lalata komai. To shi yasa ga musulunci ya ce lalle a yi taka tsantsan, kuma a nisanci, kuma a zaburar da mu, kuma a yi wa yara tarbiyya, kuma a hore su. Kuma annabi sallallahu alaihi wasallam in yaro ya bayyana ya ƙarya yakan juya masa baya har sai ya ga alamar tuba tare da shi, ma'ana yakan yi fushi har sai ya ga alamar gyaruwa tukuna sannan zai dace mu'amala. To kaga yanzu wannan ai kaga ko a Hausa muna faɗa ramin ƙarya ƙurarre ne, mai ƙarya ɗan wuta, ƙarya zagin Allah, na ƙarya fure take ba ta yaya. Ka gani har ma wata ce a tsina uwan mai ƙarya, ka gani, ko a tsine, duk waɗannan ana yi ne a babin ƙarya. To kaga ashe kenan
ƙaryar matasa tana da illa sosai, saboda za su je su gina rayuwarsu akan wani abin da ko Allah bai ba su ba ko bai kai su ba, ko kuma su buɗe maka ƙofa duk abin da suke yi ba sa zuwa makaranta, ba sa zuwa masallaci, ba sa zuwa wajen koyon sana'a, ba sa kaza, amma suna ta gamsar da iyayensu da ƙarya. ban za ka al'amuran ƙaryar nan yakan shiga zuciyarsu ne katutu ya zama kamar wani aƙida, so ɓambare shi malam yana da in dai aka bari kam ƙarya ta riga ta zauna a cikin zuciyar mutum, Allah zai wahala ɓambare ta, zai wahala ɓambare ta, saboda ai ita ƙarya dama mutum yakan juya abu ne ba na gaskiya ba don ya biya masa bukata. To ko mutane suna gasgata mutum ne in yana ƙarya kafin su gane makaryaci ne. Da ka biyan bukatar da ƙarya take wa mutum na ɗan ƙanƙanin lokaci ne kafin a gane shi. Ko mutum ya yi wa wancan, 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 to abu nan da nan zai zagaya ya sa kiloti tsakanin jama'a. Da an ta sa ce waye ya faɗa, kai rabu da shi makaryaci. To daga nan kuma sai ka ga shi sa ai ma'anar ramin ƙarya ƙurarre ɗin ne. Ma'ana kana ƙarya kana ƙarya kana ƙarya, shi da yace wala zalu rajulu yakdhibu wa yataharra al-kadhiba hatta yukutaba inda Allahi kadhaba. To kaga wannan shine illar da ya kamata mu raba ƴaƴanmu matasa, mazan su da mata, da ƙarya, saboda in ka riga ka ta ɗauko ƙarya ko ɗanka ya ɗauko ƙarya zai je ta ɗauko maka rigima, kuma kai zai aje ka a wani kwana ya ce ai na je na abin nan na saita shi. Sau da aka ya sassaita ka yadda ba za ka gane inda aka shiga ba, sai abin ya ƙure tukunna sannan za ka gane cewa. Shi yasa aka ce wani da ya zo ya ce, Imamun Nawawi ya ce mutum ne ya zo ya ce yana aikata laifuffuka da yawa amma ba zai iya barin su gaba ɗaya ba, ka zaɓa masa a cikin laifukan da yake yi wanne zai bari. Ya ce in akwai ƙarya a ciki ne ya daina ƙarya, su shan giya su zina su cace ce da ya ce ne ya daina ƙarya. Idan ya daina ƙarya zai iya daina zinan, zai iya daina shan giya, domin ai da ai za a tambaye shi ina za ka, kaga zai ce ba zai ce wajen zina ba. Me ka sha, kaga zai faɗi gaskiya, akalla ai masa wa'azi. Amma din ya ɓoye duk ai abubuwan za ka ga cewa duk ƙarƙashin ƙarya wata babbar jaka ce wanda abubuwa na sharri da yawa yana cikin ƙarya. Shi yasa dole mu gina 'ya'yanmu kar su kuskura su ɗauki rayuwar ƙarya, kar su kuskura su ɗauki maganganun ƙarya, ko su gina rayuwarsu akan hangen abubuwan da babu, ko su sai sun taka matsayin da ba dole su kai ba, ba dole yadda kake ba. In za ka tara wa ɗanka duniyan nan, idan Allah ya ce ba mai arziki wani wala ba zai ba. Da ka tara ma yaro kuɗi ƙara ka kashe masa kuɗin ya yi tarbiyya. Ai akwai sarakuna da aka yi guda biyu, ɗaya sai ya tara wa 'ya'yansa akwati na gwal ɗaki guda, ya ce musu ya 'ya'yana in dai kuɗi ne to na tara muku abin da jikokin ku bai sun gada. Ya manta bai musu tarbiyya ba. Shi kuma wannan ya ce 'ya'yana ban bar komai ba, amma na kashe muku kuɗi duk inda na ji wani hamshakin malami, wani hamshakin mai fasaha, wata makaranta, duk ba inda ban kai ku ba ku yi ilimi ku yi tarbiyya. Ba wani babban mutum da ban bashi kuɗi ya muku addu'a ba, ba wani mutum mai nasiha da ban haɗa ku da shi ya muku nasiha ba. Ya ce to in ku na gari ne Allah zai jibince ku, in ku ba na gari ba ne to ba zan ba muku dukiya ta ku yi barna a rubuta min alhaki ba. Da waɗannan sarakuna suka rasu, wancan da bai 'ya'yansa tarbiyya ba sai akwatunan kuɗi ya aje musu, suka yi ta facaka, aka yi ta ƙarya, aka yi ta facaka, duk aka kashe wannan kuɗin. Ƙarshe sai da aka ga waɗannan 'yan sarakunan suna bara. An ce shine asalin bara, barra wanda bako kenan, shine ake kira sasanawa. 'Ya'yan sarakuna ne da suka tsiyace, sai mutum ya zo ya ce aini, ya zo dan ka ji tausayin sai ya ce aini dan sarki wane ne, ka duba yadda duniya ta juya mana, taimaka mun. Kai kuma sai ka duba ci kai abin mamaki, wannan dan babban mutane majibi. Asali ai daga sama aka fara yin bara ta yiwo ƙasa. Manyan mutane ne suka karye sai suka shiga ci da wannan darajar da suka samu, daga nan sai zuciya ta mutu suka tafi. Shi kuma wannan da ya koya ma 'ya'yansa tarbiyya bai ba su kuɗi ba, su kuma da suka yi tarbiyyar sai kuma daga baya suka samu kuɗin, har ya zama an ce ɗaya daga cikinsu zai sai dokuna 100 ya ce a tafi yaɗa addinin musulunci, wanda za su hau dokunan da guzurinsu na tafiya da guzurin za su bari a gida.
ya ce su shiga duniya su je su ta yada addinin musulunci suna karanta da mutane, sannan ga abin da za su bawa iyalansu kafin su dawo. Wani ya dau wata uku a bashi abin da zai ishe shi wata uku, da dokin da zai hau, da abincin dokin, da abincinsa, da guzurin inda za shi, da abin da zai bawa iyalansa har wata uku nan ya je ya dawo. Mutum 100 sai su tura su ce ku je ku yada addinin Allah. Allah ya musu arziki bayan kuma tarbiyya, kuma ubansu bai ba ko kwabo ba. Ku kaga iyayen da suke ta cika kudin account ɗinsu da kuɗi so da yan zo su gaji miliyoyi amma ba su ba su tarbiyya ba, to ana rasuwa yara na zai je ya facaka da kuɗin. To kaga da yawa gashi to kaga amma zo yaro kaga insha Allah ya gane da mu kuma ya gyara mana malam. An ce lokaci ya zo karshe da mu da tsanuwa to ya insha Allah wasu kallon mu duka da ganin lokaci mana halisa sai da Allah ya sake tara mu da sunan gaba da mu daura mu da mu aiki na suka tayar gabatar da shi ne ke cewa ku ci gaba da kasancewa da Africa TV3. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.